بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وعلى مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من يبود قديا الله سبحانه وتعالى دي ساكي حد أمؤنا سافيا تلهدي هدو قوتر ربيع الأول هكذا يقول shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina wanda shine 5 daidai ga watan 12 a shekara ta 5 ga watan 1 kenan ko a shekara ta 2014 a lissafin da ake kira miladiya kuma kamar yadda aka saba a irin wannan rana muke karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daga littafin Ar-Rahiq Al-Maktum na malam Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi kuma makon da ya gabata dama mun tsaya tsakiyar hadisin da muke karantawa na Haadisatul Ifki wato kissar abin da ya auku ga ummul mu'minin Aisha As-Siddiqa bint As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhuma na ibtila'i lokacin da ake dawa daga yakin bani al-musbalik ko al-muraisi' kuma mun zo kan abin da ya auku lokacin da aka yi zango ta tashi da ta rasa wani abun wuyanta ta je neman sa bayan ta je bukatar biyan bukatar ta ashe abun wuyan ya fadi da ta dawo garin ta koma neman sa aka tafi aka bar ta har lokacin da Safwan ibn al-Mu'attal yazo ya ganta ya istirja'i inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya kuma sun koyar da raƙumin sa ta hau ba tare da wata magana ba har suka zo suka hadi da sauran ar-rakb wato tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam lokacin tsakiyar rana lokacin da aka yi zango a wani wuri za mu tashi inda yake cewa falam ma ra'a zalika an-nasu haka ne dai yake falam ma ra'a zalika an-nasu takallama kullum minhum bi shakilati yayin da mutane suka ga haka Safwan ibn Mu'attal ya zo da raƙumi yana jansa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta sauko daga kan raƙumi an shigo cikin jama'a to mutane kowa sai ya sa bakin sa ya faɗi abinda ya dace da matsayin sa shine kullum bi shakilati wanda Allah madauki ya sawa bai fitine shi ba kai a wannan lamari ya shiru bai ce komai ba wanda Allah ya so ya fitine shi kuma ya jarrabe shi da wani abu aka fara kutsawa ana sa baki to abu kaza yace wa ma yaliqu bihi kowa ya magana da abin da ya dace da bakinsa da matsayinsa wa wajada al-khabithu aduwwullahi ibn ubay mutanaffasan makiyin Allah Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shugaban munafikai ya sami wata manufasa fata nafasa min karbin nifaqi sai ya numfasa da wannan damuwa tasa ta munafinci wal hasad da hasada alladhi baina dulu'ihi wanda suke tsakanin wato wanda ke cikin kasusuwan kirjinsa ma'ana abinda da ke cikin zuciyarsa ya fesa shi dama ya samu dama yana neman abin da zai ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ga dama ta samu zai taba gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin duk mutumin da ya taba matar mutum to mai gidan ya taba duk wanda shi yasa da'iman malamai suke ambatawa wannan musifa da ta auku alheri ne kamar da Allah madauki ya gaya mana a Qur'ani la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum kada ku tsammanin cewa wannan abu sharri ne gare ku amma alheri ne domin akwai abubuwa da yawa da suka faru na fa'idoji ga al'ummar musulmi sakamakon wannan abu musamman kuma ga ita Aisha radiyallahu ta'ala anha a bayan wannan wahayi ya sauka daga Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda zamu zo mu ji kuma insha Allah kaɗan daga cikin ko wasu daga cikin fa'idojin da zamu fa'idanta daga wannan darasi a mai gaggawa dai don kada lokaci ya ci mana yace faja'ala yastahki al-ifk sai ya dora ya dosa ya rinka
ba da hikayar wannan ifk wannan ƙarya yana kawo labarin cewa ayyuka kaza ce ta faru to ya aka gan su tare waye tawshihi yana yada shi shine wishaya daga wishaya wayushihu yana barbada shi dai duk ma'anarsu daya wayudhihu yana yadawa kalmomi ne duka ɗaya kawo ma'anarsu guda mun san daga na samu iza'a radio shine yudhihu ka yada abu ta transmission wayajma'uhu wayufarriquhu ya hado nan ya raba can yace to inda kaza ne to ai da an ga kaza to ai kuma ga kaza shine ma'anar yajma'uhu wayufarriquhu ya hado can ya jona nan ya wargare nan ya bude nan ya bata can wa kana ashabuhu yataqarrabuna bihi ilayhi kuma sai ga yaransa ƴan uwansa munafikai suna neman kusanci zuwa gare shi da wannan labarin kowa sai ya zo tunda ya fahimci ko kuma sun fahimci abin da yake so kenan a ce ya faru to kowa sai ya zo cewa kai ma kaji abin da ya faru ne to aiko kaza to dama ai mun ga muku falamma qadimul madinata yayin da suka iso madina afadu ahlul ifki fil hadisi shikenan masu wannan sa baki a wannan ƙarya suka kutsa wannan ya faɗa wannan ya faɗa wannan ya kwarara da zancen sa wannan ya kwarara da nasa zancen wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sakitun la yatakallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko shiru da shi bai ce uffan ba thumma istashara ashabahu sannan sai nemi shawarar ashabansa lamma stalbata alwahy tawilan yayin da yaga wahayi ya tsaya sai da aka yi wata guda ba wahayi Aisha radiyallahu ta'ala anha kuma da aka dawo a lokacin jikinta ma ba da ibata da lafiya watan ta guda ba lafiya kuma a wata gudan nan fa bata san me ake ciki ba ba wanda ya kissa mata zancen ga abin da fa ake cewa a gari a kanki wata guda to shine sai dan nan da ya takaita zancen ne ya kawo mana shi a dunkulin kamar da da na so mu karanto daga Bukhari amma dai saboda mafi yawan abin da ake so kuma mafi muhimmancin da ya faɗe shi anan to sai ki cewa ya sawarci sahabbansa lokacin da wahayi ya tsaya fi firaqiha wai ko ya rubu da ita ne tunda zance yayi tsanani wanda ya tambayi shawararsu a lokacin akwai Usama ibn Zaid akwai kuma Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala akwai kuma Barira da take cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baiwa lokacin shi Usama da aka tambaye shi sai wallahi ni ban san komai ba dangane da iyalin ka banda alheri haka ba zan iya cewa komai akan wannan ma'ana ni dai zato na ba wani abu da ya uku Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu da aka shawarce shi shi kuma sai ya dubi gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai Allah bai kuntata maka ba ka auri wata maka kyalita wannan shine shawara Ali amma ka tambayi wannan jariyar da take gida ka tambayi Barira aji annabi sallallahu alaihi wasallam tambayi Barira tace wallahi ban ga komai na wani abun tuhuma a gun wannan baiwar Allah ba illa cewa yarinya ce karama ko ina bacci ya dauke ta sai ta yi shine abin da ta bayyana kenan Barira amma zancen cewa akwai wani abu a zuciyata da nake tuhumar wani abu tace wallahi babu shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam sai gamsu da wannan bai rabu da ita din ba kun ga nan bai dau shawarar Ali ba ya dauki shawarar Usama kuma har ya yadda da cewa wannan munafikai ne suke yada wannan abin to ya hau munbari yake tambayar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne zai bani uzuri in nayi wani abu ga mutumin da yake yada mutunci a yake zubda mutunci ne a cikin gari mun taba wannan magana a baya bai hau munbari yake cewa man ya azurni min rajulin azani fi ahli baiti wane ne zai ban uzuri ma'ana malamin kace me ake nufi da bada uzuri ma'ana in na dau mataki akan wannan mutumi da yake yada wannan zance a gari wa zai bani uzuri ba zai ga laifi na ba shine sahabbai suka ce babu har Sa'd ibn Mu'adh daga cikin kabilan bin al-Aws a cikin al-Ansar yake cewa ga ya mana shi ya Rasulullah ko wane ne zamu kashe shi in dai daga cikin al-Aws ne in dai ba in dai dan kabilan Aws ne zamu kashe shi Sa'd ibn Ubada shine har wani abu ya faru tsakaninsa da Sa'd ibn Mu'adh a lokacin din nan da bai kawo mana ba yake cewa wallahi ba za ka kashe shi bai ce wallahi za mu kashe shi har dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuntar da abun yana cikin wannan hudu ba to a lokacin dai mu ci gaba kamar da ya kawo mana nan yace fa ashara alayhi Ali radiyallahu anhu an yufariqaha Ali ya bashi shawarar shi a ganinsa ya rabu da Aisha
wa ya'qudu ghayraha, ya dauki wata matar, talwihan la tasrihan, amma wannan yayin shi ne ishara haka a fakaice, ba kuru-kuru ya faɗa ba cewa ai Allah bai kuntata maka ba, dan haka menene ba za ka iya samun wata ba, shine ma'ana abin da ya faɗa, ba nafsin lafazin cewa ka rubu da ita ko ka saki ta ya ambata ba. Wa ashara alaihi Usama wa ghayruhu bi imsakiha, da Usama da Barira da wasu suka ba da shawara cewa ya Rasulullah ka batta ka kyalita ku zauna. Wa an la yaltafita ila salamil a'da, kuma kada ka damu da maganganun, kada kuma ka juya ka waiwayi maganganun makiya. Kaga sun gamsu da cewa wannan magana daga makiya take, ma'ana daga munafikai. Faqama ala al-minbari, to a lokacin ya miƙe akan minbari, yasta'ziru min Abdullah ibn Ubay, yana neman uzuri daga Abdullah ibn Ubay kamar da ambata mana. Fa azhara Usayd ibn Hudayr sayyid al-Aws raghbatahu fi qatlihi, Usayd ibn Hudayr, kafin Usayd ibn Hudayr Sa'd ibn Mu'adh ne fara magana kafin azo kan wannan Usayd ibn Hudayr. A cikin hakan ana wannan, fa akhadhat Sa'd ibn Ubadah sayyid al-Khazraj wa hiya qabilatu ibn Ubay al-Hamiyyah al-Qabliyyah, to a lokacin tunda shi Abdullah ibn Ubay ibn Salul dan kabilan Al-Khazraj, Sa'd ibn Ubadah kuma shine shugaban Al-Khazraj, sai kishin kabila ya kwashe shi, sai ya faɗi magana cewa yake gaya wa su dan Al-Aws, wallahi inda naku ne da ba za ku kashe shi ba, sai wani dan rikici da ya taso. Duk fa wannan abun ya faru a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hudu ba. Fajara bainahuma kalamun tasawara lahu al-hayyani, sai magana ta shiga tsakaninsu, maganar da har bangarorin guda biyu, shine al-hayyani, kabilun guda biyu Al-Aws wal Khazraj, tasawara, suka zabura a kansa za a wato kara da juna. Fa khaffadahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sautar da abun ya kwantar da hankalinsu, hatta sakatu wa sakata, har suka shiru shi ma ya shiru, abu ya saurara. Kunga a gaban ka akai magana kuma nan ta kare. Amma Aishatu, amma a gefen Aisha, falamma raja'at maradat shahran, yayin da ta dawo ta kwanta wata guda ba ta da lafiya, tunda dama tafiya akan yaki akan hanyar nan ga mura ga zazzabi ga menene, ta dawo da masatara. Wa hiya la ta'lamu an hadith al-ifki shay'an, wata guda bata san wannan labari da ake yada ba, bata san ma ana yi ba, ga karancin shekaru. Siwa annaha kanat la ta'rifu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-lutf alladhi kanat ta'rifuhu hina tashtaki, sai dai kuma shine siwa annaha, sai dai cewa bata sami, shine la ta'rifu, ma'ana bata san irin abin da ta saba sanin sa na tausasawa, wanda ta saba sanin sa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in bata da lafiya ba, in ba ta da lafiya yakan zo ne ta rarrashin ta ya tabbinta a hankali, to amma wannan karan sai ta ga gashi ba ta da lafiya, amma irin abin da ta saba samu a wurin sa na tausasawa innan na wannan maganganu masu dadi, sai bata samu ba. Falamma naqihat, yayin da ta samu ta dan warware, shine naqihat, ta samu dan sauki a jikin ta kafin gari jiki ya gama warwarewa kwata kwata, kasa akwai marhalar in ka dan ji sauki za ka dan iya dan fita ko wani abu, amma kafin jiki ya gama karfi, to shine naqiha. Falamma naqihat, yayin da ta samu dan sauki, kharajat ma'a ummi Mistah, sai ta fita wata rana tare da ummi Mistah, mahaifiyar Mistah, wannan mahaifiyar Mistah wacce khala ce ga Abubakar, mun gane mahaifiyar Mistah ne ita wannan ummi Mistah wanda ta fita tare da Aisha, mahaifiyar da ta haife ta ita to khala ce, ma'ana inna ce ga Abubakar radiyallahu ta'ala, dan haka Mistah a gargakin Abubakar yake, kuna fahimta insha Allah. Dan haka sai ta dauke ta ta fita ila al-barazi laylan, za ta je bayan gida cikin dare, dama haka suka saba, babu lokacin ba a fara yin toilet ba, a tona rami a cikin gida a rika zagayawa da maza da mata, bayan gari ake tafiya a tsuguna a biya bukata, wannan al'ada haka take tuntuni. To suka fita tare da ita ummu Mistah da Aisha domin biyan bukatun nan. Fa asarat ummu Mistah fi mirqiha, sai ummu Mistah ta yi tuntubi haka cikin mayafinta. Fa da'at ala ibniha, shine sai ta hatta addu'a ga danta, tace kamar Allah ya tsine masa, ko ta faɗi magana haka marar kyau akan danta Mistah, ita uwar, muna fahimta. F
fastankarat dhalika aishatu minha sai aisha tai inkarin wannan tace haba baiwar Allah ke kuwa har take ce mata bi isa man qulti atasubbina man shahida badra wannan bai kawo shi anan ba take cewa ke ku tirza abin da kike faɗi yanzu ka rika zagin wanda ya halaci yakin badar wannan na nuna ashe sanannan abu ne a tsakanin sahabbai cewa duk mutumin da ya halaci yakin badar to babban mutum ne ba mutumin wasa bane yana da daraja yana da kima gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan musulunci din to shine sai take cewa ce a zagi wanda ya halaci yakin badar fa akhbaratha al khabara to a lokacin sai ummu misfa gashi fadanta ne yilifi sai ta ga sai take ga ma Aisha take cewa to ai kin ji kin ji ga irin labarin da yake yadawa kuma akan ki ne ma kun ji asalin nan dalilin da yasa uwar tasa take zagin sa kenan ita kuma Aisha bata san me ake ba sai take cewa ke ku wanda ya halarci yakin badar me ya kai ki rika zagin sa sai tace ai gashi ga irin abin da yake fadi kuma ma ba akan kowa bane ai akan ki faraji'at aishatu to a lokacin nan kamar da yake fada a Bukhari ta dawo gida sai rashin lafiya kawai ta dawo kamar sabuwa ta koma rashin lafiya wasta'azanat rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ta'fi abawaiha sai ta nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya rasulullahi ina son in je gida a bani izinin zan je in ga iyayena li ta'fi abawaiha wa tastaqina al khabar dan ta tabbatar da labarin don ta samu cewa wai wannan abun haka yake har ma ya kai matsayin ana yada shi a cikin gari ita ba san me ake ba shi yasa annabi Allah subhanahu wataala kun ga yake cewa wanda ya kira ta da sunan duk da cewa ba ita ake duk da asali ita ake nufi amma da sauran mata masu hali irin ta al muhsanat al ghafilat ya ake nufi da al ghafilat lafazin ghafala ba ma'anarsa ghafala ta mutum bai san ba shi da hankali ba shi da nutsuwa ba abinda ake nufi al muhsanat al ghafilat waɗanda ba su san ma yadda ake zunubi ba sun ghafala ba su san ma shi kansa zunubin ma ba su iya ba shine ma'anar ghafalallu a nan guri yawa da kan waɗanda ba masu laifi ba ne kuma saboda tsarki da kariya da Allah ya ba su yadda za a saban ma ba su iya ba da ka ba su lawayo la dabarar yadda za a je a saba wa Allah duk ba su sani ba to tana cikin wannan Aisha radiyallahu ta'ala anha shine sai take yawa sai take thumma atatkuma sannan yayyake cewa kai shine littafi thumma atatkuma ba'da al-idni sai ta je ma iyayenta bayan izini hatta arafat jaliyatul amri hatta san bayyana labar da yadda yake kuru-kuru ta fahimce shi ai zance ashe ya kai zance har ana cewa kaza ana cewa kaza faja'alat tabki ta rinka kuka tana kuka fabakat laylataini wa yawman sai da dare biyu tana kuka da wuni guda cip ba abin da take banda kuka ba wanda yake mata uffan iyayen hankalin su a tashi saboda me yasu ce ga abin da ake cewa kuma ba su san yadda gaskiya labari yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiru shi ma bai zo ba bai zo gidan ba kwana biyu da wuni kaga dole hankali ya tashi shi ma kuma a gefen sa wahayi ya tsaya ba a ce masa komai ba daga sama ne ake ciki kaga kowa hankalin sa a tashi yake to shine sai yawa hatta arafat jaliyat al amri fa ja'alat tabki fa bakat laylatan wa yawman na'am lam takun taktahilu bi nawmin tace bata ta idan ta bi taɓa rintsawa ba da bacci a wannan kwanakin guda biyu da wuni daya wala yarqa laha dam'u kuma sannan hawaye bai dauke ba daga idanta shine wala yarqa ai wa lam yanqati anha dam'un hawaye bai yanke ba hatta dhannat anna al buka'a faliqu kabidiha hatta da su cewa wa kukan nan fa zai keta mata hantarta ko koda ya bata ya jawo ta mutu waja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi dalika to ana cikin haka ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo saboda maganar kuma ta yi an fada to da yazo sallallahu alaihi wasallam fata shahada yi shahada alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah ashhadu an la ilaha illallah ya muqaddima wa qala sayyidati shu amma ba'du shi bayan haka ya aisha fa innahu qad balagani anki kaza wa kaza labarin da yazo mini akan ki shine kaza da kaza da kaza ya fada fa in kunti bari'atan in har
ke barrantacciya ce baki wannan abu ba fa sayubarriuki Allah to lalle ni na tabbata Allah zai barrantar da ke zai saukar da aya ya fidda ke daga wannan hali wa in kunti almamti bi dhanbin in ku kin dan dantsana wannan laifi kin aikata shi fastaghfirillah to ki nemi gafarar Allah wa tubi ilayhi kuma ki tuba zuwa gare shi fa innal abda shi ku bawa domin ku shi bawa idza atarafa bi dhanbihi in dai har ya wato ya yadda da laifin sa ya ambaci cewa lalle ya yi laifi thumma taba sannan ya tuba ila Allah zuwa ga Allah taballahu alayhi to Allah fa zai karbi tuban sa kaga magana ta fito da shiru ake tunda ta zo daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana ta girma kuma har gidan su yazo ga Abubakar ga mahaifiyarta ga ta ya faɗi wannan magana wa hina idin to a lokacin nan qala sadamuha a lokacin ne a haga idan hawayenta ya ma yanki kuka ya saurara wa qalat li kullin min abawaiha an yujiba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'ana sai tace wa iyayen ajibu ajibahu ku bashi amsa mana kai ta rasa ba me za ta ce ita tace wa uwar da uban ku bashi amsa fa lam yadri ya ma yaqula su kuma ba san me za su ce ba fa qalat sai take cewa wannan yana da shin lafuzan da Aisha ta faɗa da malami suke ganin mace ce mai karfin zuciya kuma tana da karfin tawakkali da yadda ta ga Ubangiji subhanahu wataala take cewa wallahi laqad alimtu tace wallahi ni na sani laqad sami'tum hadha alhaditha ku kun ji wannan labarin hatta tastaqarra fi anfusikum har sai ya zauna a zukatanku ku kun gamsu da abin da kuka ji sai ce wasadda tace wasaddaqtum bihi kuma kun gaskata labarin take ga musu duka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifanta ita tace fa la in qultu lakum wallahi da zan ce da ku inni bari'a cewa ni ban yi wannan laifi ba wallahu ya'lamu anni bari'a Allah kuma ya san cewa ban yi din ba kaga ta bada amsar a cikin hakan amma dai ba haka walu ayyadda ba haka so take ta tabbatar da matsayinta a fahimci ga dalilin in ma ta yi shiru to ga dalilin ta tace wallahi in na kasance ban yi wannan laifi ba kuma Allah ya san ban yi din ba la tusaddiquni bidhalika na san ba za ku gaskata ba in ma na ce ban yi ba ba za ku gaskata ba wala in i'taraftu lakum bi amri in kuma na yi i'tirafi na yi confession na ce na yadda da wani zunubi da wani laifi wallahu ya'lamu anni minhu bari'a ta sake nana tawa laifin da Allah ya san ni bari'a ce ban yi ba tace in nayi muku wannan ma na faɗa na i'tirafi wallahi ma ajidu li lakum masalan illa qawla abi yusuf tace in ma na faɗi wannan ba ni da wani misali a gun ku illa baban annabi yusuf wato annabi yaqub irin abin da ya faɗa menene fa sabrun jamil kawai hakuri mai kyau wallahu almusta'anu ala ma tasifu Allah shine abin taimako na shine abin da zan nemi taimakon sa akan abin da kuke siffantawa duba fa karfin zuciyarta ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma iyayenta wannan magana kuma ya nuna mana karfin fahimta daga Qur'ani har ta istishhadi da wannan aya thumma tahawwalat wa taja'at sai ta juya kawai sai kwanciyarta ta kyale su wa nazala alwahyu sa'atahu ta ci a lokacin nan sai ayoyin nan suka sauka ana gama wannan magana sai wannan ayoyi suka sauka a mun san ayoyin suratul nur tun daga farkon suratul nur Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayoyi na barrantar da Aisha daga wannan abu fasurriya ar-rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta ci a lokacin nan bakin cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya sai tafi bangare biyu na farko matarsa wanda yake so a duniya da yafi kowa da yafi son kowa sama a yafi son ta sama da kowa Allah madaukaki ya kubutar da ita yau ga wahayi a cikin alqur'ani cewa matar kirki ce ba ta yi laifi ba wannan shine babban abu na biyu wahayi ya dawo wanda da ya yanke kun gane babban abun annabi sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki ne wa huwa yadhaku sai ga shi hada yana dariya sallallahu alaihi wasallam kaga ashe da ashe ya yadda da wancan zance ko kuma da ba zancen dariya anan inda sha'awa yake ashe ya rubu da Aisha ko yayi wani abu ko cin mutuncinta
fakanat awwala kalimatin takallama biha, sai zama kalmar farko da ya fara fada bayan an saukar da wannan ayoyi wajen ayoyi 18 yace ya Aisha amma Allah faqad barra'aki, Allah dai gashi ya saukar da ayoyi ya kubutar da ke zancan Allah dama in yazo to shine gaskiya baya duk mutumin da ya bar wani kokonto kuma a zuciyarsa dangane da wannan ayoyi bai yadda su ba to ya tabbata munafikin Allah makin Allah saboda wannan maganar Allah ce shi yasa malamai suka yi ijma'i akan cewa duk wanda har zuwa tashin alkiyama yake jin wannan kaikayi a zuciyarsa dangane da Aisha akan wannan matsala to kafiri ne ya bar musulunci saboda ƙaryata alqur'ani da yayi akan wannan matsala ne kuma shi wannan zancen daga babu wasa bane duk mutumin da ya shiga a zuciyarsa yana jin cewa Aisha ta yi laifin nan da Allah saukar da ayoyin nan to ya faɗi cewa Allah a cikin suratul nur yayi ƙarya wanda ko ya faɗi wannan to ya fita daga addinin musulunci ya zama kafiri kasan babu kokonto to shine sai yake cewa faqalat laha ummuha sai mahaifiyarta sai take cewa qumi ilayhi to mi kiman ki ma'ana ki gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alama sai ta godiya tashi daga kwanciyar taki kije gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa qalat aisha aluksu aisha tace idlalan li bara'ati sahatiha saboda shagwabar da take da cewa ta tabbata cewa bata yi laifin nan ba shine idlalan shagwaba wa thiqatan bi mahabbati rasulillah kuma saboda tabbatar da san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake mata sai tace wallahi la aqumu ilayhi wallahi ba zan miƙe zuwa gare shi ba wala ahmadu illa Allah ba wanda nake godewa banda Allah subhanahu wa ta'ala wallazi anzalahu Allah bi sha'ni al-ifki huwa qawluhu ta'ala abinda Allah madauki ya saukar kuwa kun ga wannan ba gaina manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam kana tabbatar da yadda da Allah ne kuma ta tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ta matukar so haka ba wani abu ne fa cewa tashi kamar ki irin kama shi ki gode kamar shi ya kawo miki wannan abu sai kike a ta tabbata Allah ne mata wannan yawa shine babban abu to shine suke wallahi sai yake cewa ayar da ta sauka shine fadin Allah muke innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum har zuwa a karshen ayoyin dai daga ayata 11 zuwa ayata 20 wajulida min ahli al-ifki aka kira waɗanda suka kutsa suka sa bakin su a wannan lamari aka yi musu bulala daga cikin su akwai Mustah ibn Asasa shi wannan wala dan gidan waccan mata da ta fara gaya wa Aisha wannan labari wa Hassan bin Thabit hadda Hassan bin Thabit radiyallahu ta'ala kun ga shi wannan matsala ce babba wa Hamna binti Jahsh da kuma Hamnatu binti Jahsh da kuma Hamnatu dama yar uwar Zainab ce kun san harkar kishi yawa Zainab kishi ya ce daga Aisha kuma dama har Aisha tana cewa bata samu matar da take ja da ita a gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin Zainab saboda matsayin da ita ma ta ga tana ci ga kyau kuma ga an aurar da ita daga sama wahayi ne ya saukar da aurar da ita daga ita ma tana ji a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma fa tana da babbar fada don haka dan kishi kanwarta sai ta sa baki cewa eh to ai kun ji ma gashi wanda ake so din gashi sai ta shiga ita ma ta sa bakin ta anan to ita ma an mata bulala julidu 80 kowanne daga cikin su aka masa bulala 80 wa lam yuhadd al-khabith Abdullah ibn Ubay amma ba aiwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul wannan haddi ba ma'a annahu ra'su ahli al-ifki tare da shine shugaban masu yada wannan ƙarya wallazi tawalla kibruhu kuma shine wannan wallazi tawalla kibruhu wanda Allah yake faɗa cikin al-Qur'ani domin me saboda Allah yake ya riga ya faɗa wallazi tawalla kibruhu minhum falahu azabun alim Allah madauki zai masa azaba mai radadi kuma sannan Allah subhanahu wataala bai saukar da umarnin matakin da za a dauka akan munafikai ba a lokacin shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurara akan su imma li anna al-hududa takhfifu li ahliha me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa wannan haddi ba na ɗaya ko dai saboda dama ai in aka ce an wa mutum haddi ai sauƙaƙe masa azaba ce ko an fitar da shi daga azabar lahira kaga shi ko wannan tunda munafiki ne fiddarki asfali minan nari hukuncin sa kaga in aka ce an masa haddi ma to an rage masa wani abu a bashi da waccan ta lahira ta isa
وقد وعده الله بالعذاب العظيم الله قد ما يمس عذابا مي جرمى يمس القورن عذابا مي جرمى كما يفدا والذي تولى كبره منهم فله عذاب عظيم شو انا ذا عذابا مي جرمى في الاخره الاخره wannan da yake sababi da wa imma lil maslahati allati taraka li ajliha qatluhu ko kuma dai saboda maslahar da dan ita ne ya bar kashe shi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai Umar ya ce ya kashe Abdullah ibn Ubay ibn Salul annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a baya san a ce ga Muhammadu yana kashe mutanen da ke tare da shi sallallahu alaihi wasallam yace wa hakaza wa ba'da shahrin haka nan dai abu ya gudana bayan wata guda أقشعت صحابة الشك والارتياب والقلق والاضطراب عن جو المدينة ولن قادي ماري نكو كنتو دا داموة دا رجل نزوة دا يللي دا مدينة أقشعت فيها يكام عن يأتفي فين أقشعت إن أنت أقشعت صحابو كمر قادي ماري يتتردى أيروة سيكما يبجي فين أسلم أن نكلم أقشعت kun ga jimarai ne ya lullube madina na damuwa da kokonto da rashin nutsuwa da rashin sanin tabbas da kuma abin da ya auku ga tsayawar wahayi ma tukuna ga kuma wannan hali na taba gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mutuncin sa dole ne a samu damuwa me yasa malamai sun tabbatar da babu wata mata daga cikin matan annabawa da aka taba tuhuma da zina da aka taba kama ta kai tayi zina fi'ilan babu siyana da Allah madauki ya faɗa a cikin suratu at-tahrim fa khanatahuma dai fati siyana ce ta addini ga matar annabi nuh da ta yi wa mijinta da matar annabi lut da ta yi wa mijinta amma ba maganar cewa sun yi zina ba amma makiya addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musamman masu addinin shi'a al-qummi ali ibn ibrahim al-qummi ya faɗi cewa wa haddarin zuwa wallahi khiyana nan da ake nufi ba wata ake nufi ba Hafsa ce da Aisha kuma zina ake nufi wannan wani zai ga cewa ai sun rufe ido ne suna so su zage waɗannan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gefe guda sun manta sun ci mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da ya tuhumi matar annabi to ba wani ya taba ba mai gidan ya taba ko kai yanzu aka go ana tumar matarka kaza kuma aka ji gindimi shi ana fada a fada a can a fada a can waye aka bata ware musamman ba dalili mai tabbatar da haka aike ne aka ci wa mutunci haka duk mutumin da ya ci mutuncin manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallama shi da azabar Allah kuma wallahi za su hadu Allah sauki to sai ce waftabaha ra'sul munafiqin iftidahan lam yastati an yarfa ra'sahu ba'da zalika aka bankada aka tona asirin shugaban munafikai Abdullah ibn Ubay ibn Salul domin da ma shi ya da wannan abu shi kinkin wazancan aslan babu wanda ya kawo komai yana jin wannan abu ya faru shikenan ya kinkiro wannan labari yace ah to aiko kaza da kaza to tunda ku shi ya fito da wannan kun ga Allah subhanahu wataala ya tona masa asiri shine ma'anar iftidahi iftidahin da ma'ana tona asiri da bankadar da bai taba daga kansa kuma bayan wannan lokacin ba قال ابن إسحاق إجتوا وجعل بعد ذلك إذا أحدث الحدث كان قومه هم الذين يعاتبونه تند قرانا سو كان سمتا ننسى منافق أي أن أوانسى سكة أولى دلوك تند يفارد دون أبو أفكين الأمر المسلمي أكتي جاشياتي ون أبو شيوان المنافقين تو أن أوان ناسى منافق أي سني فرقم ما سو ذلجينسى سنة سو كانسى ويأخذونه ويعنفونه سنة كما في سنة واتو يمسى أنني مغنزلو ما سنة أنني سنة تيمسى متنشي جزاجي دقا يفعل ونأبو تنقوى الناس منافقين سوسكي فعل زاجي سسبو دا لاباري ياتبت سوى مطل يتينشي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمر تعالوا كسين حرق أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر كيف ترى يا أمر يا كيكي قني يا أمر أما والله إشي والله نعلم إذا ألا لو قتلته يوم قلت لي اقتله دا انا كشي شي ارانا دا كشي ان كشي شي لأرعدت له آنف دا هنشي آنف جمع أنف ني كو أنف انا شو أنف كو آنف تي دا هنشي ديوا كو ورايكا ديوا دا سلا زنا ساكمكو أبن مذنبسا تين لأرعدت ولو أمرتها اليوم
bi qatlihi la qataltuhu yau da yau ne ko kace mun in kace shi da na kace shi inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana saboda me ya ga waɗanda suke ruduwa din ma da shi su kansu sun juya masa baya kun gane wannan mun ce shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga Umar da yau ne ka umarce mu irin wannan rana kace a kace shi yace da na kace shi qala Umar sai Umar radiyallahu ta'ala anhu shi qad wallahi alimtu shi wallahi na sani ya rasulullah la amru rasulillahi sallallahu alaihi wasallama a'zamu barakatan min amri ishi wallahi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yafi umarni na yafi shi albarka haka yadda ka dauka din shine yafi ba ra'ayina ba wannan shine karshen abin da malami ya kawo mana kissa ce kuma mai tsau a marar kuma dadin ji a cikin tafasilin wasu abubuwa amma kuma kamar yadda na ambata mana akwai darussa masu fa'ida a cikinta nan zamu tsaya a iya littafin sai mu duba wasu daga cikin waɗannan fa'idoji da zamu fa'idanta da su daga wannan kissa akwai darussa manya-manya masu yawa zamu tashi insha Allah darasin gaba akan al-bu'uth was-saraya ba'da ghazwati al-murayfi menene a cikin wannan kissa na fa'idoji kamar da zamu yi akwai wani bawan Allah Dr. Mihran ibn Mahir ibn Uthman yayi rubutu ya fitar da fa'idoji guda 100 a wannan kissa idan mai son ya duba akwai shi a net sa'id.net sa'id www.saaid.net ko idan kai sacin ma kai a Google mi'atu fa'ida min hadisatul ifki fa'idoji guda 100 daga hadisatul ifki zaka fahime shi daga cikin fa'idojin da malami ya kawo ya kuso da su ne kuma daga fatuhul bari kasancewar ya kara da wasu wuraren shi yasa na zabe in kawo mana daga nasa da zan zo da fatuhul bari ne sai mu bi shi kamar ne ya hada da na ibn hajar da wanda ba na ibn hajar ba daga cikin fa'idoji a wannan kissa ban sani ba lokaci ne na san lalle ba zai ishe mu gama abubuwa guda 100 ba amma dai ba sai mun kake dawa kansa ba zamu faɗi abin da Allah madauki ya sare daga cikin fa'idojin akwai jawazul qur'a halaccin yin qur'a ga mata na farko kenan mun san asalin abu duk tunda annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita wannan yaki yayi qur'a ga matansa Aisha ta ci wannan qur'a kuma aka tafi da ita na biyu safarul mar'ati yakunu ma'a zawjin aw mahrami cewa tafiyar mace yana kasancewa ne ko da mijinta ko mahrami bari ne da muke bin mu al'adar Hausawa wajibi kuma mu canza wannan duk matar da za ta tafiya a rika hada ta ko dai mijinta ya tafi da ita ko kuma maharaminta wannan ita ce shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaka duk wanda yayi sabanin haka shi ya jama kansa tafiya ba mai magana ba kawai zancen haji ba daga nan za ta shiga motar haya ta je ciye ko ba wai maganar Kano ko wani gari mai nisa ba ko shi kansa mijin za ta mu'amala da wasu mutane a cikin mota to haramun ne a barta ta tafi ita kadai haka kawai mace ta shiga mutum dan da yawa daga cikin mu muna irin wannan sakacin wani ba wai zancen ma shiga motar zuwa wani gari ba zuwa asibiti mutum ba zai dauki matar sai kai ta asibiti ba yana da mota ko babur din nan ya sa ta akai ya je ya gani da shi akai komai wani ba zai ba sai a barta ta shiga motar haya wani kage yadda ake zaman gajikinta gajikin namiji bai damu ba wannan kuskure ne babba a rayuwa ya kamata kuma mu gyara shi iyalanmu sun fi komai daraja da mutunci a gunmu bayan addini a cikin tsare mana addini ne wannan abu mun fahimci abu haka wajibi mutum ya kula da wannan abu na uku khurujul mar'ati ila al-ghazwi fitan mata zuwa ga yaki ya halatta na hudu wujubul hijabi wajibin yin hijabi dalilin da ya fuska fa innahu idza furida ala ummi hatil mu'minin kana ala ghairihinna aula mu in dai har matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya tsare su za a ce wajibi ne su sa hijabi su rufe jikin su to wajibi ne akan matan musulmi su ma su rufe za ka ga haramun ne abinda muke barin matan mu yanzu da ƴan mata sun kai munzali na girma suna yawo da gele yarinya tana tafiya ko matar aure ma kai za ka gani da riga mai hannu gajere amma na gajeren hannu kuma da zani zanin iya kauri kuma sannan an sa wani gele daga rabin kilomita zaka hango wuyanta ba maganar wai sai ka zo kusa ba
share-share da shi gonnan gelan wannan haramun ne mace ta fita haka mun san haramun haramun din da za a rubuta alhaki cewa matar wani ta saba wa Allah za a rubuta mata zunubi wannan shine hukunci daka wajibi mace ta lillube jikinta ta fita ba magana ce ta wani iya yi da yin abin da ba daidai ba a'a wannan ita ce shari'ar Allah shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu nabiyar ihtimamun nabi sallallahu alaihi wasallam bi amri al-jihadi wal ghazwi فهو ذروة سنام الإسلام هم تور من ذلك صلى الله عليه وسلم لما جهادي يمكن شيني توزا مسلمتي أبو نشد أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه لا يعلمون الغيب لقد كنت رسلين دنا متوقع أولا كسا شيني النبي صلى الله عليه وسلم هذا صحبان سبس سن غيب با دا أن سن غيب دا أشن كيقولنا حالا دا النبي صلى الله عليه وسلم يا سن غيب دا بأشقولنا حالا يتقدى موا لن سيفاتي بأنا فأذي سي يتبت وانا أبن بفعل بدا ما قلنا جدتا قالي دا بأشقا وتا قداء أنا شكيم دا موا با قل قانا وانا دا هكا أسليني وانا حديث أكن شوى من ذلك الله صلى الله عليه وسلم بي سن غيب با مأجي نجي كما دا غيب غيب شين دا أبن دا بأجيا ما سبا صلى الله عليه وسلم أبن دا أكا جيا ما سبا نا أبن دا مو بأجيا ما نبا daga nan da aka ga masa ya fita daga gaibi akwai wannan mutane sun kasa fahimtar wannan sau da yawa akwai bambanci tsakanin ilimin mu da ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ba mu san komai ba dama sai dan kadan wanda annabin ne sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari to duk abin da ba mu sani ba amma shi ya sani wanda kuma Allah ne ya ga masa to ya sani ne saboda shi annabi ne Allah ne zabe shi ba shi wannan ilimi akwai abubuwa da yawa duk mutanen duniya ba su sani ba amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani amma abinda kuma ba a gaya masa ba na wahayi to bai san shi ba to wancan da ba a gaya masa ba shi ake nufi da gaibi domin in ka ce ya san gaibi ma'ana da ilimin sa da na Allah ɗaya ne shine ma'ana ya san gaibi kuma kun ga ba haka bane daka abinda ake nufi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba shine duk abinda Allah bai gaya masa ba to bai san shi ba amma ba ana kwatanta shi da mu bane mu jama matsayin ilimin mu mutane da shi yafi namu domin shi ake ga ya masa dama ya ga mana dan haka ba matsayin mu dai ake hada ba a'a ana kwatanta maganar ita ce matsayin sa da Allah ba dai bane shi ma Allah ya san abin da bai sani ba kuma sai abin da ya ilmantar da shi sannan ya sani kun gane wannan insha Allah wannan ba rikici a ce mutum bai ya kasa fahimtar wannan inda a ce ya san gaibi da ana zuwa da wannan zance gaba ɗaya ma kamar da nake da yace walau kana ya alamul ghaib da a ce ya san gaibi lama taraka zawjahu bi mufradiha da bai bar mata sama ita kadai ba har ta tafi zagayawa da ya san abun za ta je ta zagaya abu kaza ya faru har ta bar tabun wuyan ta har ta dawo har ta koma har wannan abu ya faru a matsayin ya san gaibi da ce ku je ku dawo da ita ga ta cin za ta fita ko ta yace kai masu daukar wannan haudaji ai ba ta cikin wannan haudaji duka dauka kun ga ashe kenan bai sani ba wa amma ashabuhu haka nan sahabbansa su kuma ba su san gaibi ba da sun san gaibi to da ba su dauki wannan haudaji ba da sun ce wannan haudajin ba duk da ba boleka ba to ba kowa a ciki mun bayyana nan na bakwai khidmatul ajanibi lil mar'ati ma wara'a min wara'ihi al hijab daga cikin fa'idoji shine halaccin wani wanda yake ajnabi ga mace ba mahraminta ba ya iya mata hidima ya taimaka mata amma ta bayan hijabi mana fuskata alilife jikinta alilife yi mata hidima kamar da shi Safwan ya saukar da rakumin sa ta hau shine ma'anar hidimar da ake nufi da haka ya halatta ko indai da hijabi da komai wani wanda ba maharami ba ba miji ba ya iya wa wata mace hidima ta irin wannan kamar shiga mota din da makamantin sa idan akwai maharamin a shiga tare in ba misali ko da yara ne kanana da makamantin su da direba duk wannan da sauki خروج المرأة بدون إذن زوجها في الأمور التي جرى العرف بها في ترمى سبات رد إذن مجن تبا أتكل لمران دا العادة تابو دانا هكا أكي لم يجين في العادة تابو دانا سيوا إنزا أجيبا ينجدا أزاما نمان الله صلى الله عليه وسلم ما تباتي تاجي تاجي ومجن تسيوا توزن زاجي أبا ينجدا با mugane ana cikin tafiya ta tashi ta tafi zagaya bayan gida inda haramun ne ta tafi zagayen nan ba tare da ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to da bata aikata haka ba kun fahimci wannan zance to tunan ya hango wannan la tara ri'ayatullahi li awliyaihi irin yadda Allah yake kulawa da kiyaye waliyansa wa hadha yattadhi min jawanib adida wannan zamu fahimce shi ta bangare da yawa
kunga fa bin naumi yanqafi'u tafkiru Aisha bacci kawai dai sai tunaninta bi yanki fi hako yawa yanqafi'u tafkiru Aisha radiyallahu anha fi ma ahammaha wa aqlaqa rahataha kunga bacci kawai dai amma ta auka cikin abinda yasa ta damuwar wata guda amma duk da haka wa yuqaddiru Allahu ta'khuru Safwan li yulhiqaha bil jayshi Allah madauki ya kaddara Safwan ya tsaya a baya dan ya kaddara cewa shine zai dauke ta da wannan raƙumi har a fiba dan haka ba sai a ce ta mutu a Sahara ko ba haka bane wannan shi kansa Allah madauki ya sa Safwan ya makara shi ma kuma bacci ne mai yawan bacci ne ba tashi in ya tashi bacci ba bai san inda yake ba shine aka tashi aka yi zango aka tashi daga zango aka yi gaba shi kuma aka bar shi a baya shine dalilin kunga duk wannan Allah madauki ne ya kaddara saboda kawai ya kawo mu Aisha wannan kariyar da a rasa rai sai aka samu wannan ibtila'in da ya daga mata matsayi kuma aka saukar da ayoyi akan ta wannan kuma ya ishe ta rahama da falala yau to shine sanan shi wata tajalla fi a'zami suwariha wannan inayar ta ubangiji da kulawa da ubangiji ke wa waliyansa zamu ga ta bayyana ga Aisha a matsayin ta na waliyar Allah subhanahu wataala yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayoyi ya wanke ta daga abinda munafikai suke tuhumar ta da shi ko da waɗanda suka sa baki bayan munafikai din suka sa baki akan wani abu na tuhuma akan ta wa fi annaha maridat ba'da ruju'iha ila al-madinati falam ta'lam bima yuqalu kuma ku duba har yanzu Allah san da Allah ya kare tsareta inda a ce wata guda dinnan da aka yi babu wahayi tana sanar da wannan labarin da kila mata mutu da makin ciki kun bai jabu sai Allah ya rike mata labarin bata san shi ba har wata guda sai bayan wata gudan tana sani kukan kwana biyu ko uku ana ukun aka go kuma aka warware abu ya kai ka kaddara da kukan nan na bala'i kaman kukan jini a ce wata guda sai tana yi da wani abu mummuna fiye da haka yau kun ga duk wannan kulawa ce daga Allah subhanahu wataala wa mimma zakara ibn hajar daga cikin abin da ibn hajar ya faɗa shine shu'umu shiddatil hirsi al mali cewa tsananin kudai akan dukiya fa hada ma qada bi ta'khuri Aisha nan Ibn Hajar ne yake cewa wannan ya nuna mana yadda dukiya take da daraja a kuma zuciyar mutum kunga abun wuyan nan ne da ta yasa ta fita garin dauko shi har wannan abu ya auku kaga matsalar abun duniya yadda zai iya sababa wa mutum wata matsala babba kuduba ku ba dan kudayin ta bane dan me saboda abun aina aro ne wai ba kuma ta ba kaga abun aro ko mai tsada idan har ya fadi akwai matsala tsakaninka da wanda ya baka aran sa sannan wannan adabu Safwan radiyallahu ta'ala anhu mun ga ladabin da shi kansa Safwan ibn al-Mu'attal yake da shi fa innahu istarja'a li yuqidaha yayi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nan dan ya tashi ta daga baccinta yana fadin wannan walam yunadi alaiha bismiha bai kira ta ko da sunanta ba saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya kira ta da sunanta bai ba yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bai sake wata kalma ba Aisha tace wallahi bai ce komai ba bai faɗi wata kalma ba ban faɗi wata kalma ba yana faɗin wannan kawai sai ya fahimci zancen tafiya aka barta sai ya jawo raƙumi ya sunkuyar da shi ya wuce gaba bai ganta ba ma yadda ta hau bai gani ba ta hau sannan ya kama hanya ya ja raƙumin suka taho na 12 ihtimamuha bi hijabiha himmatuwarta da damuwarta da hijabinta fa aqiba istiqadhaha wa ru'yatiha li Safwan khammarat wajhaha Safwan yana istirja'in nan yana tada ita daga bacci nan nan ta rufe fuskar ta ta saki mai da hijabinta kuma ya nuna kulawarta da kanta na 13 mashru'iyyatu taghtiyatil wajhi a wannan hadisi ya nuna mana shar'antar rufe fuska daga asani kabin nan a rufe fuska shari'a ce musamman mu a zamanin namu na fitina irin wannan mutane sha'awa suke su ga fuskar matar mutum da ƴar mutum tana wucewa dama fuskar ake kallo daga nan kuma za a yi kiyasin sauran jiki a ba da labari a faɗa don haka a riƙa rufe fuskar nan wannan ita ce shari'ar da tafi dacewa na 14 al-istirja'u inda al-masa'ibi kama allamana rabbuna yin istirja'i mutum in musifa ta faru ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba a shar ake ba ba zagi ba ba wani abu ba ba jahilci ba kuma har yanzu abu na 15 ighafatul makrubi wal munqati
taimakon wanda ya shiga cikin matsala ya samu wata damuwa ko Allah madauki ya jarrabe shi da an tafi an bar shi kaga wannan hadisin ya nuna mana muhimmancin a rika taimakawa mai irin wannan kamar da Safwan ya taimakawa Aisha wa hadha min karimil akhlaqi wa nabilis sifati yana cikin dabi'u halaye masu kyau na 16 ahamiyatus saqati fil jayshi muhimmancin duk a tafiya da ake ta rindinar yaki a samu wasu da za su tsaya a baya wannan abin yana da muhimmanci kan ya kai a dauki darasi cewa duk lokacin da ake tafiya a yaki to kada ya zama abin kula haka kawai ake tafiya a bar wani a baya ko wani abu irin wannan zai rika faruwa na 17 tabri'atul mar'i li sahatihi li alla yuttaham mutum ya rika kubutar da kansa ya barrantar da gefansa daga tuhuma duk inda zaka sa kanka kaga za a tuhume ka to kai kokari ka kiyaye wannan guri kar ka jefa kanka inda za a tuhume ka daga ina aka fahimci wannan fadin Aisha radiyallahu anha da take cewa wallahi ma yukallimuni kalimatan wallahi ba Allah nan bai ce min wata kalma ba kaga wannan menene kalma ce da ta fada dan ta kubutar da gefanta kar ma mutun ya dauki an yi wani zancen ko an nemi ai wani abu yi akai ko makamancin wannan kwata kwata magana ma bata taso ba ballanta na a ce to me aka ce to me yace me to me tace menene amsar ta menene abin da ya fada wa fil hadisi a cikin hadisi kuma dama mun san abin da ya faru ta rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana itikafi Safiya matarsa ba ta zo wurin sa ba a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya ganshi daga cikin sahabbai har zai juya ya gudu yace kai zo yace hadhihi ummukum safiya wannan uwar ku ce safiya ta bintu kuyayi ba wata mata bace mata ta ce dan kada mutum ya tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to duk inda kake ciki kaga za a tuhume ka to ka kauda tuhuma daga kanka kada kuma ka jefa kanka inda za a tuhume ka da gangan abu na 18 alhalifu min ghairi istihlafi halatti mutum ya rantsuwa ko ba a nemi rantsi ba kaga nan ba a tambayi Aisha ba ta ce wa wallahi ma sami'tu minhu kalimatan ghaira istirja'ihi wallahi ban ji wata kalma daga wurin sa ban da istirja'i nan kuma bai mun magana ba na 19 mashyul ajnabi amama almar'a kama fa'ala safwan wanda ba maharami ba ya wuce gaban mace in tana kan abin hawa kamar da Safwan yayi tare da Aisha radiyallahu ta'ala an haka nan Musa alayhi salatu wassalam ko lokacin da ya taho da ƴan matan nan guda biyu bai sa su a gaba ba sai ya wuce suka biyo bayan sa dan kare rika kallon su ta baya sai ya wuce sai suka bi bayan sa kuga haka nan Safwan anan ya wuce Aisha take bin baya wannan kuma shine kaida din mutumin da mamatarka ba to ka wuce gaba ita tana baya kar ka zauna a bayan mace kana kallon ta yawa ko kuma kana kamar yanzu mutum kana zaune a gaba kana matar da ba ta ka ba ko direban motar haya ce kana kallon idan ta cikin gilashi wannan duk haramun ne yawa haramun ne kana kallon matar mutane ta gilashin mota na 22 adamu ikhbaril marid bima yazidu maradahu wa yukaddiru safwa hayatihi na'am o 20 na'am na tsallake na 20 adawatul munafiqin wa hiqduhum ala almuslimin gabar muslimin munafiqai da suke wa muslimi da kuma mummunan kullin da ke zuciyar su dangane da musulunci da muslimi wannan kar amanta da shi da'iman wa abada abu na 21 البهتان جسر يقود المرء الى ما فيه هلاكه شي كيركيرر كاريا متين يا فدا ابين دا باي با والله وتا غدا تي دا زاتا كاي شي زوا غا هلاك كون غان ما يفارو غا wannan ba Allah فهلك من هلك في شاني فكا ايشا تيكي تشيوا سي wanda ya halaka ya halaka saboda dalili na domin duk wanda suka sa baki na nasu kun ga sun sa kansu cikin halaka sai wanda akai mabulalan nan aka sauke musu azaba magana su ta kare akan su kuma wannan shi kansa taimako ne gare su na 22 adamu ikhbaru al-marid kada abe wa mara lafiya labari bima yazidu maradahu da abin da zai kara masa rashin lafiya kaga maganar wannan ummu mista da ba ta gaya wa Aisha ba lallan da ba a samu kuma karin rashin lafiya ba labarin nan da aka bata sai kara masa rashin lafiya ashe in mutum ba shi da lafiya to ba a bashi labarin da zai kara masa tsananin rashin lafiya kar ka je asibiti gun mara lafiya ka bashi labarin da zai daga masa hankali wannan ba daidai bane in ka je gaida mutum a asibiti to ka gaya masa kalmomi masu sauki da nuna cewa insha Allah zai warke insha Allah da sauki 23 karimu akhlaqin nabi sallallahu alaihi wasallam halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu karimci masu daraja ma ahlihi yadda yake tare da iyalinsa yadda yake kulawa da su idan ɗaya daga cikin su ba ta da lafiya
kun ga nan ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba kula da ita da tausasawa da ita lokacin da ba ta da lafiya amma sai ta ga wannan canji ake haka ya saba zama da su shi ma wannan mun fahimce shi a wannan darasi zaka iya bada labari daga wannan hadisin cewa ashe annabi sallallahu alaihi wasallam in matansa ba su da lafiya to tausayin su yake ba irin mu bane mun kawai sai ka jefa mata kudin babur wanda maki da shi kenan kawai sai ka fita ka tafi aiki wani yana da mota ya je ya kai ta ya kula da ita ya ga me aka yi duk ba ruwan sa Allah ya kyauta 24 haya'us sahabiyat yadda matan sahabbai suke da kunya me alamar wannan kasancewar ba sa fita koda zuwa bayan gida duk yadda mace ta matso lokacin nan to ba a zuwa bayan gida sai da daddare inda ba wani abu na rashin lafiya bane sai dare yayi suke fita sai kowace ta samu wanda take a tayyade da ita sai ta raka ta sai ta tsuguna ta biya bukatar ta ta dawo to alhamdulillah yanzu an sami canjin waɗannan abubuwa kasancewar kowanne gida akwai abin da za a biya bukata a fatul bari ibnu hajar yana cewa wa fihi anna almar'ata idza kharajat li hajatin tastashibu man yu'nisuha daga cikin wannan hadisin mun fahimci idan mace za ta je biyan bukata ta to ta samu wata matar kirki da ta yadda da ita da za ta bata nutsuwa ta taibe mata kewa au yakhdimuha ko kuma ta mata wata hidima ko kawo ruwa ko makamancin wannan a makanatu annashi 26 makanatu man shahida badran min as-sahaba eh wannan na 25 ne na fada wannan cewa qala ibn hajar wa fihi anna al-mar'a sina na 25 na 26 makanatu man shahida badran to lokacin gashi ya taho ba zai ishe mu mu kara sabo ko a matsayin wanda ya halatti yakin badar shi ma mun ji na 27 الذب أن يذب المسلمين إذا سمع غيبة فيه إن كجي أنا جيبر وني مسلمي تو كتالي مسا متنتي كهنا كدا مسيني كاو مكا جيبر وني كتو قبدا ذنشان كسابا كي تا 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 اي اي للي كو قبا ما ماكي أنا كاو ذنتي كهنا كنغا أبند عائشة كي رضي الله تعالى عنها أنا سوكا مستا بتسمي بما تتي بئس ما قلتي أتصبين من شهد بدرة كاغني وني يانونا بتيدد أي جيبا أقبان تبا رضي الله تعالى عنه لا شر ان تقص الدعاء على الشخص ين الدعاء كم متن كما اسي مسا تعيسا اتصبين لما كما انت وانا كونغا يا نونا انا ايه فدين هكا متن يي وانا لا شر ان ترى نصرة المظلوم ولو كان الظالم قريبا تيمكن وندا اكا ظالمتا كودا وندا يا ظالمتي شين دان اواني والمظلوم بعيدا شي كما وندا اكا ظالمتا دين من يسنشي ني كونغا نان mata ce take sukan danta akan ya ya cutar da Aisha Aisha nan kun ga ba ita ce yar uwarta ba mun gane abu danta na cikin ta ne koda yake akwai dangantaka amma dai ta yafi kusa to amma an soki dan saboda me dan nan shine yayi zalunci ita kuma Aisha ita aka zalunta to dole mu tsaya anan ko saboda dai maslahar daukar darasi wanda da yake son ƙarin bayani waɗannan darussan akwai abubuwa kuma da yawa dai a cikin wanda ban zo kansu ba na so a ce kuma na zo kansu din amma ba yadda za mu yi dole mu tsaya haka din ne so wanda yake sha'awa ya koma ya dauko fa'idoji har guda 100 a wannan hadisi din Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi da fahimta Allah ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ƙara tsare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara masa salati ya ƙara tsare masa mutuncinsa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan addinin sa da fahimtar sa wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk